Assalamu alaikum yan uwa, kuna tare da ɗan uwanku Android Master. A yau zan gwada muku yadda za ka dawo da bidiyo ko hoto wanda ka goge a cikin wayanka, wanda aƙalla ƙila ka yi daɗe da goge shi amma kuma hoton ko bidiyo yana da amfani gare ka, kana son ka dawo da shi. To da farko sai ka je Play Store ka yi downloading application ana ce mishi text digger, kamar gashi nan kuna ganin shi a saman waya na text digger. Idan ka yi downloading ɗin shi sai ka yi installing ɗin shi. Idan ka yi installing ɗin shi sai ka yi clicking, kamar yanzu yi clicking shi za mu fara tutorial ɗin. Kun ga application ɗin ya buɗe. A cikin shi kun ga section uku, akwai start basic photo scan, ga full scan, ga wi-fi space. Wannan basic scan ɗin ta nan ne za ka je ka yi recovery ɗin hoto ko bidiyon da ka goge, shi baya buƙatar routing. Wannan full scan kuma sai wayanda aka yi routing ɗin shi gaba ɗaya, wato wayanda aka saya ma tsari kenan, wanda su master na Android ko kuma na computer sun samu lakin da routing. Wannan kuma shine WAV free space, wanda za ka yi overwriting space ɗinka yadda ko ka goge hoto ko bidiyo ba za ka sake samun shi ba. To wannan wani ba sai ka taɓa shi ba, wannan da kasan gaba ɗaya. Amma in za ka dawo da hoto ko bidiyo wanda ka goge, sai ka yi clicking wajen start basic photo scan ɗin nan. To kamar gashi nan yana juyawa, yana son ya recovery photo. To amma idan ka bar shi haka ba zai yi ba, saboda baka tsara baka saita shi ba. Sai ka yi clicking wajen setting ne. Ka gan shi gashi nan small, medium, large, duk wanda kake so ya dawo sai ka yi clicking. Yanzu za mu bar shi wurin large ɗin nan. Minimum file size sai ka canza shi. Kaga yanzu sun sa shi wajen 1000 bytes sai ka mai da shi 10 bytes. Nan wurin minimum date ɗin nan kada ka taɓa komai sai ka yi clicking OK. To yanzu kaga ya fara, duk wani hoto da ke cikin wayana ko bidiyo da wanda ke ciki da wanda aka goge duka zai dawo da shi. To ni na san wanda aka goge ina son dawo da shi, zan yi clicking. Ka gan shi gashi nan yana scanning kowace folder. Aƙalla yanzu ya samu wajen hoto 140 gashi nan yana tafiya. Ka gan su. Wasu su ma da goge su, wasu sun yi sati shida, wasu sun yi wata ɗaya da gogewa. Wasu thumbnail ne kuma na videos da nake so in dawo da shi. Yanzu misali, ka gan shi suna yi, ka gan shi ga hotuna na wanda na goge su da ɗewa. To yanzu ina so in dawo da wannan hoton na Johnny da yake bacci. Sai ka yi clicking wajen Johnny nan, ka yi clicking ɗin shi. Sai ka danna wani recovery ɗin nan. Sai ka yi shiga, gashi ya baka option uku. Kai za ka yi saving a email ko Dropbox, shine na farkon nan. In za ka yi saving a file sai ka yi clicking na tsakiyar nan. Za ka shiga selecting folder sai ka sa OK. To ya riga ya dawo cikin wannan hoton, ya riga ya dawo cikin wayanka. Ko kuma a'a, wannan hoton nake so in dawo da shi na Johnny ne, sai ka yi clicking wani dot ɗin nan guda uku. Gashi nan an rubuta save this file locally, sai ka yi clicking wurin sai ka sa OK kawai. Ba za a nuna maka shi a Play Store ko wani abu haka. Shi kenan wannan hoton ya dawo. In kuma gaba ɗaya kana son ka yi shi da yawa ne, sai ka yi clicking wannan, ka yi clicking, ka yi clicking, ka yi clicking. Wannan ma kana son ka dawo da su, in ka kare clicking ɗin su, dukkan wanda kake son ka dawo da shi sai ka shiga recovery ɗin nan. Gashi sai ka shiga save this file to custom location. Sai ka yi clicking OK. To duka gashi nan sun rubuta ma ya dawo da wajen file 8. To idan ka yi wannan application ɗin zai dawo. Ta wannan application za ka dawo da duk wani hoto ko wani bidiyo da ka daɗe da gogewa. Ko da ya wata biyar da gogewa ne, in dai baka je ka yi formatting ɗin wayanka ko kuma ka yi restore ɗinta ba, to za a yi recovery ɗin duk wani hoto da ka goge. Wannan application sunan shi dai Digger, za ka same shi a Play Store. Ku kasance tare da mu domin wasu bidiyo akan Android ko Facebook ko Instagram. Ku kasance tare da wannan channel na Android Master.